A cikin zukatan tsaunukan ƙasar Indonesia, wuri mai cike da bukukuwan al'adu da gargajiya, sun kasance suna gudanar da bikin al'ada wanda yake haɗa alaƙa tsakanin rayuwa da kuma mutuwa. Wannan shine Menene Festival, wani bikin gargajiya wanda ya saba al'adar rayuwa da kuma tunanin ɗan adam. Ana gudanar da wannan biki ne a cikin yankin Tanah Toraja na ƙasar Indonesia. Mutanen wannan yanki sun kasance suna gudanar da wannan bikin al'ada ne bayan shekaru, inda suke tono gawawwakin kakanninsu da suka rasu, tare da musu wanka har da kwalle, kai wasu har da ma ba su abinci domin tunawa da lokacin da suke rayu. A wannan guri dai sun kasance ba sa tsoron gawawwakin kakanninsu da iyayensu da suka mutu, inda suke cewa mamatan nasu na raye kawai motsi ne da magana ba su yi, amma duk abin da suke yi suna gani tamkar suna raye. Ba iya manya ba, hatta yara da ke cikin wannan yanki ba su tsoron waɗannan gawawwaki domin sun riga sun saba da wannan al'ada kuma suna matuƙar girmama al'adar su fiye da tsoron da za su yi. Kalmar menene tana nufin bikin tsaftace matattu. Biki ne wanda yake haɗa mutane tun daga kan titi har zuwa gidaje. Suna ajiye gawawwakin ne a gida na tsawon kwanaki ko satuttuka, inda masu kuɗi kan iya ajiye gawar har na tsawon shekara ɗaya. Abin tambaya anan shine, za ku iya halarta wannan biki na al'ada? Mu haɗu a comment section domin jin ra'ayoyinku.